Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saurare da ku a wata shita mu ta gaskatan Cifa TV. A yau mun kama ku silar sanadiyar rasuwar jaruman Kannywood 20 da takaitaccen tarihin rayuwarsu da kuma abin da ya sanadiyar ajalinsu. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar kara don samun shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya kan Cifa TV. Aisha Dan Kano an haifi marigayya Aisha a unguwar Gwammaja a yankin karamar hukumar Dara a jihar Kano kimanin shekaru 40 da suka gabata. Ta yi karatunta na firamare har zuwa sakandare a Kano, inda daga nan ta yi aure har ta haifiyarta ɗaya mai suna Zainab Muhammad Awal. Bayan aurenta ya mutu ne ta shiga harkar fina-finan Hausa. Marigayyar ta shiga harkar fina-finan Hausa a shekaru 18 da suka wuce, inda ta fara fitowa a fim mai suna Bilkisu, sai dai wani fim da ya fito da ita shine fim din Sima. Haka kuma fim din da ta fito cikinsa na karshe shine fim din Kyalkyal Banza, wanda daga karshe ma bata iya karasa shi ba sakamakon ciwon da ya yi mata sanani. Marigayyar ta fito a fina-finai masu yawan gaske, haka kuma ta samu kyaututtuka da yabo daban-daban. Ko a shekarar 2015 kamfanin MTN sun ba ta kyautar karrabawa ta matsayin jarumar da tafi kowa kwarewa wajen iya shirya mugunta a fim. Zainab, diyar Aisha Dan Kano, ta bayyana cewa rasuwar mahaifiyarta ta duk da ta dauke ta kwarai da gaske, amma ta ji dadin yadda karshen mahaifiyarta ta kasance. Ta ce, "Alhamdulillah, mama ta cika da imani, domin kalmar ta karshe ita ce kalmar shahada." A duk lokacin da ciwon kafarta ya motsa, babu abin da zaka ji tana yi sai salati. Wallahi da ta rasu fuskarta a sake kamar tana murmushi. Duk da ina jin ciwon rasuwar tata, amma idan na tuna da hakan nakan ji sanyi a zuciyata. Jarumar ta rasu ne a 23 a watan Fabrairu a shekarar 2016 a gidanta da yake unguwar Daure a yankin karamar hukumar Gyare a jihar Kano. Sakamakon fama da ta yi da ciwon kafa na wasu kwanaki da aka ci ya kai wata guda. Dama an ci jarumar tana fama da ciwon daji, hakan yasa ciwon kafa nata yi sanani, inda daga karshe Allah ya karbi rayuwarta. Marigayar ta rasu ta bar mahaifiyarta da ke zaune a garin Sokoto da kuma yarta budurwa wacce kwanaki 10 suka rage a aurar da ita mahaifiyarta ta rasu. Allah ya ji kanta ya sa aljanna ce makomarta. Hauwa Maina na daga cikin matan fina-finan Hausa da suka jima ana damawa da su a Kannywood. Ta yi karatun zamani har zuwa matakin jami'a, inda ta samu shaidar babbar diploma ta kasa HND. Kuma gabanin rasuwarta ta koma karatu digiri a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a bangaren jagoranci da bada shawara. Hauwa Maina ta taba yin aure kuma tana da 'ya'ya biyu, Maryam Bukar da kuma Abdurrahman Bukar. Duk da yake an haife ta a Kaduna, amma yar asalin karamar hukumar Biu ce a jihar Borno, kuma yar kabilar Babur ce. Hauwa tana alfahari da kasancewar ta yi kabila Babur, duk da gorin da wasu suke yi mata na cewa ta ba Bahaushiya bace. Ta fito a fina-finai da yawa na tarihi da kuma na zamani. Wasu daga fitattun fina-finanta sun hada da fim din tarihin sarauniyar Amina ta Zazzau da Baya Gidda, inda ta fito a matsayin sarauniyar Daurama, da Babbar Mulki, inda ta taka muhimmiyar rawa. Hauwa tana daga cikin matan da suke gudanar da shirye-shirye a fina-finan Hausa da daukar nauyi da bada umarni. Kafin rasuwarta ta kwanta a asibitin kasa da ke Abuja, kafin daga baya aka mai da ta asibitin Nasarawa da ke Kano, inda ta rasu a can. BBC sun ruwaito cewa jarumar ta shafe kimanin watanni 3 tana jinya. Ta rasu ne a safiyar Alhamis, kuma aka yi jana'izar ta a mahaifarta jihar Kaduna, inda kuma a nan ta zauna gabanin rasuwarta. Tauraruwar ta fina-finai Hausa ta rasu tana da shekaru 50 a duniya. Kawo yanzu babu cikakken bayani kan irin rashin lafiyar da ta yi, sai dai makusantanta sun ce tana yawan fama da ciwon kirji, amma likitoci sun ce ba gyambon ciki bane, wato ulcer. Sai dai kafin rasuwarta, jarumar ta wallafa a shafinta na Instagram inda ta bukaci al'umma musulmai da su yafe mata. Allah ya ji kanta ya mata rahama. Hajiya Binta. An haifi Hajiya Binta ko Farsaro ko Hajiya Binta a takaice, kamar yadda abokan sana'arta a Kano ke yawan kiranta da shi. An haife ta ran 24 ga watan Nuwamba a shekarar 1970 cikin garin Katsina. Ta rasu tana da shekaru 49 kenan a duniya. Ta yi karatunta na allo da boko duk a garin Katsina kafin ta yi aurenta na farko.
Fitattar jarumar tana yawan fitowa a matsayin uwa a fina-finan Kannywood, matsayin da ya wuce gaban wasan kwaikwayo. Har a zahiri yan wasan suna ɗaukar ta tamkar uwa gare su saboda rikon gaskiya, tausayi, shawarar da take basu kamar ita ta haife su. Hajiya Binta ta rasu sakamakon gajerar rashin lafiyar da ta yi a gidanta da ke birnin Kano, wanda aka ce ciwon kafa ne. An yi jana'izar jarumar ne a garin Kano, inda take gudanar da harkokinta na kasuwanci da sana'arta na harkokin fina-finai, amma asalinta daga jihar Katsina take. Mahaifarta kuma inda ta yi aurenta na fari kafin ajalinta ya yi. Kwanaki kaɗan kafin rasuwarta, marigaya ta yi wani jawabi a kundinta na wata kafar sada zumunta, inda ta nemi gafarar mabiyanta da abokan aikinta a Kannywood cewa ina neman gafarar ku, Allah ya gafarta mana gaba daya, Allah ya jikanta ya mata rahama. Hauwa Ali Dodo. Hauwa Ali Dodo ta kasance daya daga cikin fitattun jarumai a Kannywood a wancan lokacin. Ta yi rawar gani sosai a fina-finan Kannywood. Ta fito a fina-finan Hausa da yawa kamar Sangaya, Gadar Zari da sauransu. Hauwa Ali Dodo jarumar ta rasu ne a ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2010 a sanadiyar hatsarin mota. Ta rasu tana da shekaru 35 da haifuwa. Hauwa Ali ta hatsarin mota ne a hanyarta ta zuwa jihar Filato domin halarta wani bikin Kannywood a jihar. Yanzu shekaru 10 kenan da Hauwa Ali ta bar duniya. Allah ya jikanta ya mata rahama, sannan magabatanmu da suka rigaye mu su ma Allah ya musu rahama. Rabilu Musa Dan Ibro. An haifi marigayi Rabilu Musa Ibro a shekarar 1971. Ya yi karatun firamare dinsa a Dan Lasan da ke cikin karamar hukumar Warawa. Sannan kuma ya yi sakandare a kwalejin horon malamai ta Wudil. Daga nan ne ya shiga aikin gidan yari a shekarar 1991. Ya yi shekaru 8 yana aikin gandiroba, inda ya kai matakin inspector. Daga nan ne ya bari ya ci gaba da sana'arsa ta wasan kwaikwayo. Mutuwarsa na daya daga cikin manyan rashi da aka yi wanda ta girgiza masana'antar Kannywood bayan rasuwar marigayi Ahmed Esnuhu. Ahmed Esnuhu wanda ya rasu yana saka da tashinsa a masana'antar. Rasuwar kuwa ta jefa mutane da dama cikin jimami da alheri. Marigayi ya rasu ya bar miliyan 30 a asusun bankinsa da motocin tirela 2 da bus guda 2. Ya mallaki gida ɗaya a gwarin fa Abuja, ya bar gidan sayar da man fetur guda 2, daya a Wudil, daya kuma a kan titin Yola a Kaduna. Akwai kuma gidan da yake aikin gininsa ba a kammala ba, mutuwa ta yi halinsa. Kuma marigayi shine shugaban yin fim din Arewa da harkar Chamama. Dan Ibro ya dine yana fama da ciwon koda, inda ya yi jinya mai tsawo a kasar waje, daga bisani aka kawo shi kasar Najeriya ya ci gaba da jinyar ranar. Daga nan Allah ya karbi rayuwarsa a sanadiyar ciwon koda, kamar yadda BBC suka rawaito. Allah ya jikan jarumin barkwanci Rabilu Musa Dan Ibro, isa kuma aljanna ce makomarsa. Baffa Ahmed Cinnaka. Cinnaka ya rasu a ranar 5 ga watan Yuli a shekarar 2016. Allah ya karbi ransa yana da shekaru kimanin 44 da haifuwa a duniya, kuma ya bar mata guda da 'ya'ya 6. Marigayi Cinnaka na daya daga cikin yayan kungiyar masu wasan barkwanci na Hausa da ke zaune a garin Wudil na jihar Kano, waɗanda kuma suka fifice kamar irin su marigayi Rabilu Musa Dan Ibro da Mandare. Cinnaka ya yi mutuwar na irin ta bazata, domin a dare ya yi hirar da jama'a, kuma an yi sahur da shi a safiyar ranar da zai rasu ba tare da ya koka yana jin wata ciwo ba. Bayan wasu lokuta kadan da yin sahur ya fara jin ciwon kirji, sai aka garzaya da shi asibiti a garin Wudil. An rubuta masa magani, amma kafin a kawo magani, Allah subhanahu wataala ya karbi rayuwarsa. Cinnaka ya rasu ne sakamakon ciwon kirji ba ciwon ciki ba, kamar yadda wasu suke faɗa. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Uku, Ubale wanke-wanke. Ubale ya rasu ne a ranar 1 ga watan Mayu shekarar 2020 da yamma a Kano, kuma tuni aka yi jana'izarsa a ranar Juma'a da misalin karfe 8 na safe a Rangaza a Kano. Duk da cewa Ubale ya dide a harkar Kannywood, amma bai shahara sosai ba, kuma bai yi wasu fina-finai masu yawa ba. Kazalika, Ubale ya fi fitowa ne a fina-finan kamfanin Sani Danja, amma yakan fitowa a wasu kamfanoni mai jifa-jifa. Sai dai ya shafe lokaci baya fitowa a fim a baya-bayan nan. Ubale dan asalin unguwar Tudun Murtala ne a birnin Kano, ya mutu ya bar mace daya da 'ya'ya 6. Ubale ya shafe tsawon lokaci yana fama da hawan jini da ciwon zuciya da suke yawan taso masa akai-akai, daga karshe ya zamanto ajalinsa. Ya rasu ne sakamakon ciwon zuciya. To Allah ya ji kansa ya masa rahama,
da namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ahmed Isnuhu jarumin ya rasu ne a shekarar 2007 ɗaya ga watan Janairu. Shi ne kadai jarumin da har yanzu ake alhinin rasuwarsa kuma a kasa mantawa da shi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa wato Kannywood. Domin duk ranar rasuwarsa idan ta zagayo sai an ta sanya hotunan shi ana yi masa kyakkyawan fatan samun rahama. Fim din da ya fara haskaka jarumi shine fim din Husni na Hafizu Bello. Jarumin ya rasu ne ta hanyar hasarin mota akan hanyar su ta zuwa garin Maiduguri. To Allah ya ji kansu ya musu rahama. Mu mana mu idan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ya Fadila Muhammad. Fitacce jarumar masana'antar fina-finan Hausa wacce ta yi sharafi daga shekarar 2011 zuwa 2014 tana daya daga cikin jarumai masu matukar salo da farin jini a masana'antar. Matashiyar jarumar tana da wani salo wanda ke saka zukatan masu kallon nishadi. Tauraruwarta ta fara haskawa ne tun baya da ta fito a fina-finai masu suna Hubbi da Basaja. Babu shakka waɗannan fina-finai sun daga tauraruwarta sama. Jarumar ta rasu ne ranar Juma'a 28 ga watan Agusta shekarar 2020 da misalin karfe 11 na dare a cikin motar mahaifinta yayin da yake kokarin kai ta asibiti. Kafin rasuwar tata, damar jarumar na fama da ciwon zuciya. Bayan kwana daya kafin ta koma ga Allah, ciwon ya taso mata inda aka mika ta wa asibiti. A ranar ta samu sauki har aka koma gida. Sannan da washi gari, ciwon ya sake tashi wanda bai sake lafawa ba sai dai tafiya da yayi da ranta. Jarumar mai shekaru 27 a duniya da haifuwa. An yi mata sallar jana'iza da misalin karfe 8:30 na safiya a ranar Asabar a gidan iyayenta da ke Fage Close, unguwar Dosa da ke Kaduna. Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta. Maryam Aliyu. Marigayiya Maryam na ɗaya daga cikin 'yan matan masana'antar fina-finan Hausa masu matukar farin jini a lokacin da take raye. Ta bayyana fina-finai masu suna Sarkin Gona da Attajirai. Ta rasu ne yayin da take nakuda za ta haifo a cikin watan Afrilu shekarar 2011. Ta rasu tana da shekaru 25 a duniya kuma ta bar mijinta mai suna Musbahu M. Ahmad don uwa ga Naziru M. Ahmad wanda jarumi ne a masana'antar Kannywood. Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta. Ita ce Safiya Ahmed. Babu shakka za a ci gaba da tunawa da ita akan gudunmawar da ta bada wajen ficen masana'antar Kannywood. Wasu daga cikin fitattun fina-finan da jarumar ta fito sun hada da Rudin Sumi da Gobe ma rana ce. Ta rasu tana da shekaru 27. Marigayiyar wato jarumar Safiya ta rasu ne bayan gajerar rashin lafiya da ta fama da shi a garin Kano a shekarar 2010. Hazikar jarumar na cikin sharafinta yayin da mutuwar ta dauke ta. Allah ya cikanta ya mata rahama. Balaraba Muhammad. Balaraba jaruma ce da ta yi farin jini a masana'antar fina-finai sakamakon hazaka da iya gogewa a wasan kwaikwayo da ta yi. Allah ya karɓar rayuwar jarumar Balaraba Muhammad a ranar 13 ga watan Maris na shekarar 2002. Ta rasu sakamakon mummunan hadari da ta yi. Marigayiyar ta rasu ne a yayin da ake kan hanyar kai ta ɗakin mijinta bayan ɗaura musu aure da aka yi da jarumin Shu'aibu Lawan wanda aka fi sani da Kumurci. Tabbas har wayo ana jimamin rashinta a Kannywood. Jarumar ta fito a fina-finai kamar haka: Furuci, Dawaye da Tasiri da dai sauransu. Allah ya ji kanta da rahama ya gafarta musu. Husaina Ibrahim Gombe wato Sigai. Sigai ta fice ne a bangaren wasannin kwaikwayo na ban dariya masu nuna rayuwar talakawa ko yan kauye. Sigai ita ce take yawan fita a matar Ibro a waɗancan wasanni. Hasali ma dai ita ce ta saka shi cikin wasannin drama. Har yanzu ya zama shugaban kungiyar su ta drama Hamdala Drama Group a lokacin. A wasannin Sigai takan fito a matar Ibro mafadaciya wanda ba ta gode duk abin da mijin nata yake mata, amma kuma daga karshe sai ta zo ta yi nadamar abin da ta aikata. Wannan fitattun yan fim guda biyu wato Husaina Ibrahim Gombe Sigai da kuma Shu'aibu Muhammad Dan Wanzam sun rasu ne a ranar Lahadi 8 ga watan Afrilu a shekarar 2007 a wani mummunan hasarin mota da suka yi.
sun yi hasari ne a lokacin suna dawowa ne daga Lagos, inda aka gayyace su suka yi wasan gala. Sun shigo motar Toyota Hiace mai zuwa Kano. Sun kusa Kaduna kilomita 22 sai direban ya yi zaton kila akwai yan fashi da makami a can gabansu. Suna tare mutane masu shiga Kaduna a daidai lokacin. Wajen karfe 4:30 na asuba ne sai direban ya yi kwana ya koma dayan hannun hanyar. Aikuwa ba daidai ba suka yi taho mu gama da wata tirela wanda ta dauko shanu daga Maiduguri za ta Onitsha. Jarumar Sigai ta rasu ta bar 'ya'ya guda biyu, Anas da Nafisa. Allah ya jikanta ya mata rahama. Hafsat Sharda, wacce aka fi sani da Baba Mai Aya, ta kasance jaruma ce a masana'antar Kannywood da take taka rawar uwa ko kuma kaka a cikin fina-finai. Baba Mai Aya ta kasance mace mai hakuri a yadda abokan sana'ar nata suka shaida ta. Sauran jaruman Kannywood sun ɗauke ta a matsayin uwa. Fim din da ta fi yin suna da shi shine fim din Hajiya Babba. A shirin akwai jarumai kamar haka: Marigayi Rabiulu Musa Dan Ibro da kuma babban jarumin masana'antar shirya fina-finai na kudancin Najeriya wato Nollywood mai suna Chinedu Ikedieze. Sannan akwai fina-finai nan da ta yi kamar Babban Yaro da Garejin Hassan da sauransu. Mai Aya ta rasu ne a 17 ga watan Nuwamba a shekarar 2015 sakamakon ciwon zuciya, kamar yadda gidan labarai na RFI Hausa suka ruwaito. Dama an ci jaruman na yawan fama da ciwon zuciya kafin ajalin nata. Allah ya jikanta ya mata rahama, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ladidi Muhammad. Ladidi Muhammad, wacce aka fi sani da Ladidi Mutukaraba, ta kasance jaruma ce da take taka rawar uwa a fina-finai. Filmin da ta yi na Mutukaraba na daya daga cikin fina-finan da suka sa ta yi fice, kamar yadda Ibrahim Shema ya shaidawa BBC da aka tuntube shi bayan rasuwarta. Kafin rasuwarta ta ne dai, bayan rashin lafiyar marigayar ta yi tsanani, aka yi ta yawo da hotunanta a shafukan sada zumunta inda aka yi cewa tana bukatar taimako. Sai dai marigayar ta fito ta kare kanta dangane da hakan, inda ta ce masu son bata mata suna ne suka aikata wannan. Amma ba ta kai cewar wanda za a ce wai kansa ba, saboda menene? Ai sabara kowa ya riga ya santa, to ya riga ya feso mini, na samu sauki. Amma kun gani sun zo sun yi amfani da wata dama, suna bi suna cewa ga namban account da kuka gan shi, ban san da ma ni aka dauka ba, domin duk wanda ya ga wannan hoto zai ga a kwance nake ina shan iska saboda ciwon baya son zafi, ko ba haka ba. Ladidi Mutukaraba ta rasu ne a ranar 14 ga watan Maris shekarar 2020 bayan ta shafe doguwar lokaci tana jinya. Mutane da yawa na cewa ta rasu ne sakamakon ciwon kansa, amma ta fito ta karyata hakan kafin rasuwar ta. Allah ne masani kan sanadiyar rasuwarta, don a binciken mu ba mu gane takamaiman ciwon da ya yi sanadiyar barinta duniya ba. Allah ya jikanta ya mata rahama, ya sa aljanna ta makomarta. Amina Garba. Amina Garba, wacce ake kira da Mama Gumba, jaruma ce mai matukar farin jini a masana'antar Kannywood. Ita jaruma ce da take taka rawar uwa duk cijuwa da matar wani hamshakin mai kudi a Kannywood a lokacin. Ta fara harkar wasannin kwaikwayo ne a 1980 a gidan talabijin na CTV a shirin farin jini. Hajiya Amina ta rasu ne 21 ga watan Nuwamba shekarar 2010. Ta bar duniya tana da shekaru 52 da makonni 3 bayan ta sake yin aure. Mijinta, wanda ya kwashe makonni 3 da ita, Alhaji Abdulkarim Shehu Bauchi, ya shaidawa Leadership cewa ta fada cikin dogon fama ne da cutar hawan jini da ciwon suga da gyambon ciki, sannan aka kai ta asibiti, a can ta karasa. Allah ya ɗauki rayuwarta. To Allah ya jikanta ya mata rahama, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ayuba Dahiru. Allah ya yi wa Ayuba Dahiru jarumin barkwanci wanda ya fito a shirin fim din Auren Manga rasuwa. Marigayin, wanda aka fi sani da Tandu, ya rasu safiyar ranar Lahadi 19 ga watan Agusta bayan wata gajeruwar rashin lafiya da ya yi. Shahararren mai shirya fina-finai kuma wanda ya shirya fim din Auren Manga, Falalu Edorayi, ya sanar da lamarin rasuwar tasa ne a shafinsa na Instagram. Ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa jarumin barkwanci Ayuba Dahiru Tandu rasuwa. Ya rasu ranar Lahadi 19 ga watan 8 shekarar 2018 bayan gajeruwar rashin lafiya ta kwanaki 2 da ya yi. Allah ya zikansa ya masa rahama. Allah ya sa mu cika da imani. Jarumin, wanda aka fi sani da Tandu, ya fito a fina-finai kamar haka: Auren Manga, Gobarar Titi, ya rasu ya bar mata 3 da kuma yara 9.
Abokin sana'arsa Malam Falalu Edorei ya shaida wa BBC cewa Ayuba Tandu ya rasu ne bayan ya yi fama da zazzabi na kwanaki 2 kacal. Ayuba Dahiru dai ya rasu ne a sanadiyar ciwon zazzabi da ya yi na kwanaki 2. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Shu'aibu Kulu. Shu'aibu, wanda aka fi sani da Kulu, jarumi ne na barkwanci wanda yawanci fina-finan da ya fito a ciki tare yake da marigayi Rabilu Musa dan Ibro. Sau tarin yawa Kulu yakan fito a makin Ibro ko kuma abokinsa na kud da kud a fina-finan da suka fitowa. Kulu ya taka rawar da har wa yau ba a manta da shi ba a masana'antar Kannywood, kuma zai yiwu a manta da shi har idan Kannywood tana raye. A wata hira da aka yi da marigayi Rabilu Musa dan Ibro akan mutuwar Kulu, sai ba da amsa kamar haka. Bayan wasu bayanai da shi Ibron ya yi, sai ya ce, saboda haka a nan inda ta bangaren mutuwa ne ban yi mamaki ba, kuma ba wai kamar yadda mutane suke raɗi ba. Wannan ya ce abu kaza shi ya kashe Kulu. To Kulu abin da ya kashe shi, basir ne aka yanke masa, daga nan ya samu matsalar ta jini ya yi ta zuba. Matsalar da ya samu kenan. A cewar marigayi Ibro, wato ciwon basir ne shine ya sanadiyar rasuwar Shu'aibu Kulu, wanda aka fi sani da Kulu. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Lawal Kaura. Lawal Kaura ya kasance yana fitowa a fina-finai masu ban dariya tare da marigayi Rabilu Musa dan Ibro. Ya shahara sosai saboda nishadin da yake yi da kuma yadda yake yi a matsayinsa na mawaki. Lawal Kaura ba ma kawai dan wasan kwaikwayo bane, ya kasance mai shirya fina-finai. Ya yi wakoki masu ban dariya kamar su Ustazai, Jahilai da sauransu. Lawal Kaura ya mutu sakamakon hatsarin mota a ranar 13 ga watan Disamba shekarar 2011 a jihar Kano. Shekaru 10 kenan da Kannywood ta rasa wannan mai wasan kwaikwayon. Allah ya ji kansa ya masa rahama. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Umar Waragis, tabbas duk mai rai mamaci ne wata rana. Kamar yadda muka samu daga bajiya mai tushe, fitaccen jarumin na masana'antar shirya fina-finai Hausa da ake wa lakabi da Waragis, wato Malam Muhammad Umar, ya rasa ransa da safiyar Talata 13 ga watan Maris shekarar 2018. Marigayin da ya sha fama ne da masaninciyar jinya kafin rasuwar tasa, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya shaida. A sanadiyar dokar rashin lafiyar da ya yi kafin rasuwar tasa, iyalan fitaccen dan fim din sun bayyana cewa suna cikin mawuyacin hali sakamakon rashin wadataccen kuɗin da za su yi jinyarsa a asibiti. Kamar yadda Gaskiya 24 ke da labari, an kwantar da Malam Waragis ne a asibiti da ke garin Jos sakamakon ciwon koda da yake fama da ita. Malam Muhammad Umar Waragis ya rasu ne sakamakon ciwon koda. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Idan namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Idan bidiyon ya muku dadi, ku danna mana alamar like, ga wanda suke sababbi kuma su danna mana subscribe. Mun gode.